wasa na yanzu sai da na kashe kuɗi mai yawa wannan ai mai aikin sa ce bara yanzu ba da nufin gaya masa na zo da kishi amma shi kuma yaron nan sabon nan bai zo yawa ya za ka ce mun wani darakta haba how many time da nake so ka tsaya kana bata mun ka san nawa kace a wannan kuɗi yau ki mana mai ina so kaska mai kaska sai a gane kaska mai kai kuma ka daukar mai kyau yawa abin da zai shi ke nan yau ba mun gona da dole a kasu a gane ka fada mu wallahi da ke ka no ka wannan isauri a wannan kaska mai yanzu kai ka san ya za a yi ka fata mun lokaci ya za a yi ka san abin da za a yi nan za ka zo ka kwanta mu kan gurin baban bolan nan zai zo ita ka mun taka mun haska mun fuskar sa bane sosai ba da kuka kake nema ba san mu halin ne hakan da wannan matsayi sono zan je shuto taka ka za a yi inda suke da kuma da zai kwanta baban bola zai I want problems always. No.